Ina mai motar ga? Ina kai malam? Sokoto. Sokoto? Ta cika. Waggawa. Ta cika. Waccan wa. Ta cika. Ga wata nan. Ta cika malam. Ta baya wa. Ta cika. A'a, shin mallan mutanen garin ga ko gudun hijira na su kai? Shin baka da labarin gagarumin ɗaurin auren da za a yi a birnin Sokoto na iyalan gidan Dr. Alhaji Attahiru Bafarawa garkuwan Sokoto tare da na General Aminu Bande. A'a, mallan ko shi na wanda za a yi na Muhammad Aminu Bande tare da Gimbiya Asma'u Attahiru Bafarawa ranar 26 ga watan 8 shekara ta 2022 misalin ƙarfe 2:30 na rana. Kwarai kuwa shine wanda za a yi a masallacin Abdulrahman As-Sudais da ke cikin garin Sokoto. Tirka shi, biki namu maganin abiɗe mu. Aiko ranar nan za a ga taro da manya-manyan 'yan siyasa, na manya-manyan sojoji, da manya-manyan sarakuna, da manya-manyan malamai. Ni ma normal zan kama hanya tun da ban samu mota ba. Bari in lallaba tun da ba mota. Jama'a kada ku bari a baku labari.